Barkanka da zuwa wannan tasha ta mata Yusuf MT. Idan wannan shine zuwanka na farko ka danna mana alamar subscribe hadi da karrawar sanarwa domin mu dinga sanar da kai da zarar mun dora sabon shiri. A ci gaba da kawo muku yadda take kaiwa a wajen mukabala da ABDULJABBAR da ake da malaman jihar Kano. Malam Mas'ud Hotor ya tambaye ABDULJABBAR ya kawo masa hadisan da aka mayar da Annabi Arni da bunsuru da bama guje. Ya kuma ce bai da a bashi amsa da waya ba, sai dai a faɗi littafin a duba. ABDULJABBAR ya fara da cewa duk a minti 10 ya ce hadisin 5564 a Bukhari ya ce Annabi ya nuna sahabbai yana sa to wala Allah nan akwai kuskuren rubutu yana sa ta tara da iyalinsa. Kasanto mai wallafa rahoton yana rubutu ne cikin sauri, wala Allah an yi kuskuren rubutu a gurin da habban benci mai aka rubuta ba. Ya dawo shiga ɗakin matarsa ya saki labule. A cewar ruwayar Anas, Bukhari ya ce Annabi ya dakatar da Anas. Ya ce babu ita a ruwayance, wanda shi kuma korewa Annabi waɗannan kalamai, kuma kage aka yi wa Annabi. A cewa ABDULJABBAR babu isasshen lokaci da zai bankaɗo irin kagen da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dole ne tsarkake Annabi in ji shi. Sannan ya musanta cewa Annabi ba ma guje, kuma yana kore irin waɗannan kalmomi da ake yi wa Annabi. Ya ce matsalar daga cikin hadisai take, shi yasa yake fito da irin waɗannan hadisai don kare mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malam Mas'ud ya ce ABDULJABBAR bai bashi amsa tambayar da ya masa ba, saboda gazawa wajen buɗe littafin da hadisan da yake da'awa da su. Ya ce dukkan hadisan da Malam ABDULJABBAR ya kawo babu su kagaggu ne. Malamin ya sake dawo da ABDULJABBAR tambayar da ya masa tun da fari. Malam Abubakar Madatai daga bangaren Tijjaniya ya yi wa ABDULJABBAR tambaya akan ya faɗa masa hadisin da ya ce an faɗi cewa Annabi ya sha giya lokacin da aka yi aurensa da Nana Khadija. Sannan kuma da inda ya ce a tsatsan da Annabi ya fito ba tsarkakake ba ne. A lokacin da zai bayar da amsa, ABDULJABBAR ya ce abu ne mai sauki. Ji ne ke kudi ma'ana ce ba a fahimta ba. Ya ce dukkan kalaman da ake tuhumarsa akai shi kore sai yake yi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai Madatai ya ce maganar da ABDULJABBAR yake yi jirwaye mai kamar wanka yake nufi kan danganta Annabi da dan giya. Sannan a cewar malamin ya gaza bayar da amsar abin da yake tambayarsa. Ya ce sakamakon gazawa ABDULJABBAR na bayar da gamsasshiyar hujja kan wannan batu. Ya nemi afuwa saura ya rage nashi da gwamnati. Malamin kuma ya sake jaddada tambayoyin da ya yi wa ABDULJABBAR Nasir Kabara. Malam Abubakar Madatai ya yi kira ga Malam ABDULJABBAR ya tuba domin a cewarsa duk wanda ya taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin kisa ne ya tabbata a kansa. Malamin ya shawarci Malam ABDULJABBAR ya fito ya tuba ya nemi afuwar al'ummar musulmi. Sannan ya ce ABDULJABBAR ya cakuɗa maganganunsa wajen amsa tambayoyin da malamai suka yi masa. Ƙalubalen da ayoyin Qur'ani yake ba hadisan Annabi ba. Sai dai ABDULJABBAR ya ce ba zai tuba a wajen wannan muƙabala ba har sai an bashi cikakkiyar dama sannan zai yi idan ya samu ƙwararan hujjoji. ABDULJABBAR ya ce zai tuba idan har aka bashi hujjojin da suka fi nasa. Amma yanzu mutum ba zai tuba ba bayan yana kan gaskiya, in ji ABDULJABBAR. A cewarsa ba biyo tabar da zai tuba ba. A ƙarshe alƙalin muƙabala a tsakanin Malam ABDULJABBAR da malaman Kano ya ce ABDULJABBAR ya kasa amsa dukkanin tambayoyin da aka yi masa. Alƙalin muƙabala Farfesa Salisu Shehu, shugaban cibiyar addinin Islamu da tattaunawa tsakanin addinai da Jami'ar Bayero, ya ce bisa ga muƙabalar da aka yi da ABDULJABBAR ya cakuɗa bayanansa, kuma wasu ba akan doron ilimin hadisi yake gina su ba. Na yanke hukunci Malam ABDULJABBAR bai bayar da amsoshi da waɗannan malamai suke masa ba, in ji alƙalin muƙabala. Duk tambayar da aka gabatar ma Malam ABDULJABBAR baya tsayawa a kan tambayoyin da aka gabatar masa, baya tsayawa ya ba da amsoshi a kan tambayoyin da aka gabatar masa, saboda da farko yana cewa babu isasshen lokaci, na biyu yana cewa a tsaya a kan wato maudu'i guda ɗaya a yi magana, amma shi ne in ya tashi baya tsayawa a kan maudu'i guda ɗayan sai ya yi ta yawo ya haɗo matsaloli daban-daban maimakon ya yi adiresin ɗin ainihin tambayoyin da aka yi masa. Kuma abin da ake bukata a kan waɗansu tambayoyin shine cewa in ya yi da'awar cewa maganar da ya yi ta kaza daga littafi kaza ya gani, in an buƙaci cewa ya buɗe littafin karanto ma mutane, still sai ya ba da uzurin cewa babu lokacin da zai buɗe littafin karanto ma mutane. Ya ƙara da cewa babu wata tambaya ɗaya da ABDULJABBAR ya tunkare ta ya bayar da amsarta, kuma baya tsayawa akan tambayoyin da aka gabatar masa. Alƙalin muƙabalar ya ce yanzu ya rage ga gwamnati ta yi nazari kan matakin da za a ɗauka bisa muƙabalar da aka gudanar. Sai dai a ɓangaren Malam ABDULJABBAR ya yi kira ga gwamnati ta sake samar da lokaci wadatacce domin sake wata muƙabalar. Ya ce yana buƙatar lokacin da zai fito da matsalar yadda take, sannan ya roƙi idan za a sake yi a nuna muƙabalar kai tsaye. Domin a cewarsa bai gamsu da tsarin da aka tsara muƙabalar ba ta wannan karan. Ra'ayina na faɗi shi tun abun yin zaman tun farko, tun da dama matsalar ba su ban tsarin yin ba, ban sanya za a gudanar balle in ba su shawarwari.
domin fatan mu dai a samu nasara a zaman, a samu mafita ga wannan addini. Sakamakon cewa ba a taɓa ni wurin tsarawa sai da zo nan na ga tsarin da tsarin na ba su shawara cewa a gaskiya magana akwai buƙatar mawdu'an nan maimakon yawaita su haka a basu kamar ɗai kuma a ban lokaci isasshe. Ba ƙurya ce buƙatar mu ba, buƙatar mu shi ne ina gaskiya take mu samu wa addinin da mafita. Shi ne abin da ya kamata mu yi tarkizi a kai. Shawarar da na ba su ke ne zai ana tun da shi al'amari na addini, hidimar addini ai ibada ce, sadda aka kuma nema na zan zo. In laifi na tabbata zan yi, to ai ba a tabbatar min da laifin abin da na faɗa na kawo ba ɗaya da aka warware min cewa ba haka yake. In aka warware min ai ba ma sai an nemi da ni da kaina zan yi. Ai in sabila nan ba a tsarin mukabala da gyara yadda ake tsarin mukabala